أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم na gaida chief imam na babban masallacin kotun karfi na gaida shi ma imam na kungiyar izalatu fidiya wa ikamatu sunna na gaida mu duka Allah ubangiji ya sa mu cika da imani Allah ubangiji ya sa mu cika da imani na gaida ku na gaida al'umma kuma na addu'a a girman sunan Allah da kun faya kun Allah ubangiji ya yi mana gyara mai kyau kullum na cikin addu'a cikin wannan halin da muka shiga a wannan ta'a Allah ubangiji ya tosaya mana kullum na lateka hadisul gashiya waje wunye manzon nasu ba aminatun jariya tusarin jariya fi sarrafa wani lafiya kullum ina nan muna cika fatiya muna addu'a kuma za mu ƙara yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين abin da ya rage to yanzu in kallo shahada la ilaha illallah muhammadullahi sallallahu alaihi wasallam da muka shiga yau a ja'anmu ba albashi ana cikin yunwa majalisar ɗinkin duniya sun ce gaba ɗaya a Najeriya a kogi aka fi samun osa me yasa me yake kawo osa Allah ya mana maganin yunwa ba mu taɓa shiga irin halin da muka shiga ciki ba babu albashi ba anya ba mota ba asibiti ba ruwa Allah ya gyara mana Allah ya mana maganin firauna Allah ya maganin firauna mun roƙe al'umma a yi mana zaɓe don mun ɗauki alƙawari tsakaninmu da Allah ba za mu yaudare ku ba ba za mu cuce ku ba ba za mu azalance ku ba za mu yi gaskiya tsakaninmu da Allah za mu riƙe al'umma